Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ayo yan uwa maza gare ku, muna dauke da wani babban sirri wanda ke sa kaurin alƙalami. Sai ku biyo mu domin ganin yadda ake hada wannan sirri. Ya laitin yom tafhamni wa tafham khatiri wa rahal takallam wash jara minni sayfalham tarahstal. A yau haɗin namu ba shi da wuya amma sai zafi. Shi wannan haɗi yanda ake yin shi, za ka samu tafarnuwa ka sade ta, ka ɗaye mata bayanta. In ka ɗaye mata bayanta waɗannan ɗiyan da kuke gani, za ka ringa haɗan guda ɗaya tun da safe kafin ka ci komi, sai kuma da daddare in za ka kwanta. Insha Allahu, in dai magana ce ta kaurin azzakari, za ka sha mamaki. Uwar gida za ta ji daɗinka, sai ta yi tunani shin wai koko dai kai dai ka jaraba. Sannan kada a manta a danna mana alamar like a wannan bidiyo, sannan a share domin sauran 'yan uwa su amfana. Sai a ja alamar nan ta subscribe domin kasancewa da shirye-shiryen KKT Arab TV da mun ɗora.